fita amsa. Fita amsa kun ji tambarin zaki, za mu je 23 a ba mu damar mu. Kirfi kowa Musa Kaloma fatan shi. Kirfita amsa kun ji tambarin zaki, za mu je 23 a ba mu damar mu. Kirfi kowa Musa Kaloma fatan shi. Bismillah da sunan karahimin bawa, wanda ya yi ƙoshi zuljalali ya yunwa. Kai kake mana wake mu sissike kowa, jalla alkhairi sake kara karowa. Taimake ni ga sakon da zan yi mikowa, al'ummar kirfi ku zo ku kama hannun shi. Kirfita amsa kun ji tambarin zaki, za mu je 23 a ba mu damar mu. Kirfi kowa Musa Kaloma fatan shi. Rabbanin ka salati a gun abinanka, annabin tsira bai yabanka ya haska. Almadan sarki riga da ni a cetonka, tunda dan kai Allah yake ruwan shuka. Allah sa in yi rabo in dafa hannunka, na kwana more na fi godiya gashi. Kirfita amsa kun ji tambarin zaki, za mu je 23 a ba mu damar mu. Kirfi kowa Musa Kaloma fatan shi. Marhaban lale yau Kaloma ta amsa, in akwai akushi sai a bar batun tasa. Ga zumawa zai ban maɗaci lasa, mikiya ke ce mai gano abin nesa. Baitukan dan Musa Kaloma na yosa, wanda shi ne zai taimake mu 'yan kirfi. Kirfita amsa kun ji tambarin zaki, za mu je 23 a ba mu damar mu. Kirfi kowa Musa Kaloma fatan shi. Ka zamo zakara jalinka ya nuna, tunda burin ka mutan kasa su amfana. Za mu baka wakilcin mu don mu amfana, in ya tambata lashe ka za a yi murna. Ja mu je gaba Musa Kaloma mun bi ka, yanzu fatan mu Allah ya kara tasiri. Kirfita amsa kun ji tambarin zaki, za mu je 23 a ba mu damar mu. Kirfi kowa Musa Kaloma fatan shi. Kainuwa Allah ke da sake mun shaida, wanda ya kasa mai kyau wallahi zai saida. Mun bi Alhaji Musa Kaloma ba ganda, inda ke hanta nan ake batun koda. Kirfi insha Allahu yanzu labudda, na mu kawo ta domin mu kara tasiri. Kirfita amsa kun ji tambarin zaki, za mu je 23 a ba mu damar mu. Kirfi kowa Musa Kaloma fatan shi. Sassaka da sara suna barin gamji, kun sani shi hayaki ba a yi markeji. Mai taban harshe shi yake gudun yaji, dole ne zaki zai zama uban dali. Yanzu dai bana Musa Kaloma da gamji, yan komin bi shi domin yana da alkhairi. Kirfita amsa kun